Assalamu alaikum yan uwana, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel din namu, to ka danna mana subscribe sannan kuma ka danna mana alamar kararrawa domin sanin sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Katiam ordernya komba. Nous vous rappelons que la compétition commence demain. Continue. La compétition continue demain à partir de 16h. En faveur de Niger, 4-0. Niger a organisé ta Tchakulu série 4-0. 4-0. Allah gyara. Ça fait 2 minutes de combat.
il reste 30 secondes pour la pause. 2 minutes encore. Un second. Et 5 secondes. Terminé. Pause de 2 minutes. Bon, les amis, c'est chaud. Applaudissez très très fort pour vous d'abord. Applaudissez-vous. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan Niger gaba ɗaya ina muku barka da wuni kuma ina gaida kowa da kowa. Yakin kuma gobe yau ba a yi kokowa ba. Insha Allah rabbi gobe ne kokowa ɗin. Saboda gobe ne za mu yi kokowa in Allah ya so adda ko in gamu da Sale Dauda ko in gamu da Haruna Ali ko in gamu da Muhammadu. Dan gobe kokowa na take tunda gobe ne za a neman kofi. Lalle muna gayyatar mai son kokowa shi kallon kokowa gobe shi zaka insha Allah mazamna Niger ɗan Niger gaba ɗaya mun zamna garin Kotonu gobe wanda bai kallo ba zaka gobe ya kare mu idanu ne kallo dan gobe ne za mu yi kokowa tunda gobe ne za mu yi kwamfa mai zahi za a ga wanda zai ci kofi ni kuma na dauki alƙawarin zan ci kofi zan taitawa da shi Sale Dauda ya dauki alƙawari zai ci kofi ta a gadas da shi Haruna Ali dai ya dauki alƙawari zai ci kofi ya tai difa da shi shi kuma Muhammad ya dauki alƙawari zai ci kofi zai tai ya mai da shi kenan gobe ne kokowa take yau ba ai kokowa ba gaba ɗaya mai son kallon kokowa gobe ne ya kamata ya zo tun karfe 3:30 ya zo dan gobe kokowa ba a san lokacin da za a kare ta ba tun neman kofi ne za a yi ba a san wanda Allah kuma zai ba kuma mu muna sa ran ni ina sa ran Allah zai bani kofi in tai da shi a tawa Sale ina so ya tai da shi a garas Haruna na so ya tai da shi difa Muhammadu na so ya tai da shi yamai kenan gobe ne za a yi kokowa ina kira gaba ɗaya masoya kokowa gobe kowa da kowa ya so kenan kun kare yan Benin duka kwarai mun kare yan Benin duka yanzu kofi ya zama na gida lalle kofi ya zama na Niger Allah ya kai mu gobe sai le Niger ki gani lalle gobe Allah ba mai rabon sa yanzu kofi zai ta yi Niger dai ne insha Allah Allah ya kai mu nagode